daga naku Mudansir mai waka. Don neman ƙarin bayani a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka 091 64 77 40 73. Ai sauraro lafiya. Mun gode Ubangiji majiroko, ka kare sarkin Kwantagora Alhaji Muhammadu Barau Sudan. Mun gode Ubangiji majiroko, ka kare sarkin Kwantagora Alhaji Muhammadu Barau Sudan. Allah kai ne kace mu roƙe ka, ka roƙa bawa ga mai baka. Allah ne shi kaɗai ne zai baka. Kirarin ganama da sunanka, da tsanin ganama da sunanka, da roƙon ganayo da girmanka, na kama kafa da manzanka. Gode Ubangiji majiroko, ka kare sarkin Kwantagora Alhaji Muhammadu Barau Sudan. Na ce Ar-Rahmanu sunanka, da jin ƙai da kake wa bayinka, na ƙara da malikun mulkinka, da iko da yake ƙasa naka. Na ce dan kudura buwayarka, mun gode da ka ba mu zaɓinka. Alhaji Muhammadu Barau naka, baban Aisha Sultan Abdullah. Mun gode Ubangiji majiroko, ka kare sarkin Kwantagora Alhaji Muhammadu Barau Sudan. Sarkin sarakunan sarkin Sudan, sarkin Kwantagora mai adalci, duk mai ka Allah cutan bacci, ka ɗaura wa mugu cutan bacci, a ofis kwallon yayo bacci, kasuwa nan ma yayo bacci, tafiya nan ma yayo bacci. Sarki na mu mutum mai adalci, ka zamo zakin da bai bacci. Gode Ubangiji majiroko, ka kare sarkin Kwantagora Alhaji Muhammadu Barau Sudan. Ga sunan sarakunan mu tambaya a masarautar Kwantagora. Alhaji Umaru na Gwamatse, shi ma sarki ne a can baya. Alhaji Abubakar Modibo, shi ma sarki ne a can baya. Alhaji Ibrahim na Gwamatse, shi ma sarki ne a can baya. Alhaji Umaru mai Duguma, shi ma sarki ne a can baya. Alhaji Mu'azu, shi ma sarki ne a can baya. Alhaji Saidu na Maska, shi ma sarki ne a can baya. Alhaji Muhammadu Barau Sudan, a yanzu shi ne sarkin Sudan. Allah ƙara matsayin kwana. Gode Ubangiji majiroko, ka kare sarkin Kwantagora Alhaji Muhammadu Barau Sudan. Ni ne na Mudansir mai waka, ga saƙon gaisuwan abokanka Alhaji Sama'ila Ango, shi ma ya ce lallai a gaishe ka. Alhaji Daudu Atiku, shi ma ya ce lallai a gaishe ka. Alhaji Umaru Nuhu naka, shi ma ya ce lallai a gaishe ka. Gode Ubangiji majiroko, ka kare sarkin Kwantagora Alhaji Muhammadu Barau Sudan. Mun gode Ubangiji majiroko, ka kare sarkin Kwantagora Alhaji Muhammadu Barau Sudan. Gode Ubangiji majiroko, ka kare sarkin Kwantagora Alhaji Muhammadu Barau Sudan.
Alhaji Muhammadu Barau Sudan.